Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau question ɗin yau ita ce, na yi collecting monnify ɗina na sa komi daidai amma idan customer ya tura kuɗi ba sa shiga, sai su shiga cikin monnify ɗina amma ba sa shiga cikin account ɗin shi. Ya zan yi? So yadda za ka yi wannan solving wannan issue ɗin bai da wani wahala. A webhook ne ke baka yi connecting ba, so abin da za ka yi sai ka koma monnify ɗinka sai ka je developer amma ka yi accessing account ɗinka a web browser ba ga applications ɗinsu ba. Idan ka je browser ka yi login sai ka je developer, idan ka je developer daga gefe za ka ga inda aka sanya contract, so sai ka je wannan contract ɗin, sorry ba contract ba, za ka ga inda aka sanya webhook, sai ka je ka sanya wannan webhook ɗin. Za ka sa URL ɗin site ɗinka https, sai ka sa column, sai ka sa / guda biyu, sai ka sa site ɗinka. Misali wannan site ɗin kun ga abamdata.com, sai ka sanya shi sai ka sa /webhook /monnify / za ka sa shi a columns ne guda biyu, da ka sanya shi kenan zai yi insha Allahu. Bari in ƙara confirming wurin da za ku sanya don kar ku je ku ta sa kuma bai yin ba. Za ka je monnify sai ka je developer, idan ka je developer bayan ka yi login kenan da ka shiga za ka ga column na biyu, option na biyu sorry shine webhook URL, so sai nan za ka latsa, idan ka latsa shi sai ka sa wannan website URL ɗinka /webhook /monnify / za ka sanya shi wuri biyu, wurin transaction completion da kuma refund completion. Wannan nan za mu tsaya insha Allah, duk mai tambaya ya yi insha Allah ya ajiye a comment section, za mu ɗauki question ɗinku ɗaya bayan ɗaya muna warware matsalolinmu na kasuwanci. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro.